A karo na biyu cikin ƙasa da shekara ɗaya, hukumar kwastam ta sahihan bayanai da bincike game da fasa ƙwauri a kusa da garin Bahindi a dogon rimi wurin wata tafki a ƙaramar hukumar Bagudo a jihar Kebbi. Sun jagoranci tawagar rundunar 'yan kwastam na gaggawar ɗaukar matakin da ya dace wajen tabbatar da tsaron yankin da ake zargin tare da kama fatar jakuna. This is a skin for one donkey. We have 94 jumbo sacks here. Each of the sacks, each that's one sack, contains 30 pieces of this. Controller Joseph Atta ya nuna damuwarsa kan yadda ake samun farautar jaki a jihar, wanda hakan ya sa ba za a amince da kashe jakuna 2,820 ba. Kamar yadda muka yi kwanakin baya, in za ku tuna, mun kama nama da fata da kashi na jakuna wanda aka gaya mana cewa kusan kimani kaman jakuna dai 1,000 a lokacin aka yanka. Mutane sun ji mamaki da wai har za a iya yanka jakuna 1,000. To gashi nan dai yanzu ba ma 1,000 ba, yanzu mun kama fatan jaki wanda ya nuna cewa an yanka jakuna 2,920. Controller ya ce hukumar kwastam ta jihar Kebbi ta kuduri aniyar yaƙi da fasa ƙwauri tare da haɗin kan al'ummar jihar Kebbi. A birnin Kebbi, Brian Amidu, labaran NTA.